babu sannan ka zaure ka zanna ka zaure memba Abuja an yi rantsuwa lokacin ka ne je ka Abuja zannan ka zaure da gwiwar ni yan kwashi wasanna ka zaure memban mu sabo ka zaure da gwiwar ni yan kwashi lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure Allah dubin salatinin ka akun dan amina Abuja sannan ka manzo Muhammadu dan Abdullah da ya gada arna Allah hada iyalai ashabu nasa manzo na Allah hada da ni Mustafa har da zannan ka zaure namu ya zo lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure jama'a ta zan ka zaure ga mai kishin ku ya zo Abuja sannan ka mai san ci gaban al'umma sannan muna ce magwarzo sai namu mayalin kirki san bana bunkaro zo memban mu da mu je ka Abuja memba sayayye sannan ka zaure Allah ta yama alkairi zanna ka zaure ka san magwanki amanar gwamnan mu dan modigiwa lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure yau dai kara ta kare ku daina mafuka ba ku ga komai ba yanzu muka fara kan ku zamiyo gwamnan mu dan modi memba namu mun yi mafarka za su yi gashan kuma dukkan mai fada ma ya tuba amanar gwamnan mu dan modigiwa lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure sannan ka ja mu je na ga mahassadan ka na buya Abuja sannan ka domin mun gani a bayan halin su ne kawai karya shi ya samu kan ce fa sannan ka zaure ne tidin tsira sannan kafin Allah ka zama kainuwa gidan kowa sannan ka zaure mai halin girma lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka mai waka ta zanna musi dan alhaji gani na zo Abuja sannan ka ni dai na sani gwani na shi za a ce wajen gwarzo jama'a ta zon ka zaure ga mafitar mu nan ya zo honorable Muhammad zannan ka zaure ne giwa zanna amanatan modi giwa lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure mai ja da kai na faɗa dan modi ya zamo wawa Abuja sannan ka duk wani na da baya son gwamna dan modi yayyawa gwamna dan modi zannan ka zaure ja mu bi ku yan baiwa zannan ka zaure ustaz mai san rasul ka tsira zanna ka zaure memba Abuja lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure an yi rantsuwa zanna ka zaure namu ya jawo Abuja sannan ka tashi mu bi ka memban mu sabo dan ruwan mu mun jawo wanda ya yo shirin langato ko ruwansa za mu kai kawo jama'ar mu mun gode zanna ka zaure bayya da kowa Muhammad zanna Allah ta yama lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure yau dai tsiya ta kare jihar mu jigawa Abuja sannan ka zaure ga jigawa sabuwa gabas da gudun bahar ma arewa gwamnan mu dan mu da zanna ka zaure mun daina kewa dan kyau na halinsa alkhairi muke yi ga kowa shakku na muku godiya zon ka zaure lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zaure musida na alhaji mai wakar ka ne mai gidana Abuja
Allah ta yama abin da memba zanna ya girbi dollo. Lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zauna. Na gaida memba na yan kwashi kuce ma ubana. Abuja sannan ka zauna. Yan kwashi sabuwa a dozo kana mu yi suna. Gwiwaro ni yan kwashi. Amana ta zannan ka zaura ado yana yin kirana. Allah ta yama. Ce musu ya kanan zanna ka zaura baikin kashi ma. Ado zo to da zannan ka zaure. Lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zauna. Sannan ka zaura to dukkan makiyin ka ya koma. Abuja sannan ka zauna. Dukkan masoyan ka kullum za ka gan su na murna. Gwiwaro ni yan kwashi. Yau ba bakin ciki hali na su kauna ga juna. Allah ta yama. Fata na kayo kira na zanna na daina yin kuka. Dan alhaji na ka ne mai gidana. Lokacin ka ne je ka Abuja sannan ka zauna. An yi rantsuwa. Sannan ka zauna mai halin girma. Lokacin ka ne je ka Abuja zannan ka zaure. Ka zaure da gwiwaro ni yan kwashi. An yi rantsuwa zannan ka zaure memba Abuja. Lokacin ka ne je ka Abuja zannan ka zaure. Lokacin ka ne je ka Abuja zannan